Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ko da war haka barka da na lokaci. A yau muna dauki da wani sabon fim mai suna da babba ko karami. Wannan fim ne ya yi kyau sosai ga wanda bai kalle shi ma kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyon har zuwa ƙarshe ta nan ne zai samu biyaji yadda zai samu wannan fim cikin sauki ba tare da haka ba ya samu kullum sirrin ba. Wannan sababbin fina-finai ba za ku same su a YouTube ba, za ku same su ne a cikin group kadai na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan ka biya kuɗin ka ne za ka samu duk wani fim da ya fito a ran da fim ya fito a ranar za ka same shi a cikin group na VIP wanda muna saka fina-finai guda uku a kowace rana. Idan ka ɗauki lamba ma akwai lamba ta Tolibiyo da nake azawa ko kuma lambobi nake saka dai guda 3 zuwa 4 wanda za ka yi ɗauka ko shi ƙasa za ka yi ɗauka lamba ɗaya daga cikin lambobin za ka yi musu magana za su gaya ma da za ka biya kuɗin ka ko wace ƙasa ke a faɗin duniya insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kenan ta lambobin mu ne za ka iya samun mu sannan ne kuma za mu saka ka cikin wannan tsarin namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata ake mutane rajista a cikin group na VIP wanda duk wani sabon fim da ya fito sai ka kalle shi kakin ma wanda ya kalle shi insha Allah. Idan kana buƙatar shiga ciki za ka yi mana magana ne insha Allah. Kar ku manta ku nuna subscribing da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Muna saka link namu na group na Telegram da na WhatsApp wanda za ku iya shiga ku yi masu da min magana ko kuma ku ɗauki lamba ta wata Libya wadda za ku iya min magana zan tura muku lambobin da za ku tura kuɗin ku a kowace ƙasa ke insha Allah. Mun gode sai mun je ku.